Jama'a assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannunmu da saduwa. Wannan shiri yana zo muku ne daga bangaren TV na kamfanin Nazima Manoma Radio da Talabijin wanda ke cikin birnin Katsina, kamfani na yanar gizo. Kuma a yau ma dai shirin na tare da shugabancin kungiyar masu kiwon kaji ta ƙasa reshen jihar Katsina, inda ka cokan muna tare da shugaban wannan kungiya wato Alhaji Musa Rabo Dan Hassan. Alhaji, barka da wannan lokaci. To kamar da aka saba mun sake dawowa, kuma a yau ina ga mu ɗauko tattaunawa tunda ba shi ne karo na farko ba, sosai mu ɗauko tattaunawa daga irin ƙoƙarin da kuka yi a lokacin da kuka zo ku a ƙungiyance, me kuka yi wajen ganin cewa kun kawo ci gaba ga wannan tafiya, musamman a baya ganin irin alfanu na sana'ar da ka bayyana. To a yanzu da kuka zo a ƙungiyance, wani abu kuka yi, waɗanne abubuwa kuka zartai da nufin kawo ci gaba a cikin sana'a? Ita kungiyar masu kiwon kaji ta ƙasa reshen jihar Katsina, da farko dai akwai lokacin da ba ni ne nake shugabancin ta ba, akwai sanda aka yi mana handin obama lokacin nan da wajen bangaren kuɗin shiga da ake samu bai wuce 6,000 ne da yan kai ba. A hakan nan muka ci gaba da renon kungiyar da ta faɗi tashi da taimako can da wannan taimakon ubangiji har ta kawo halin da muke ciki yanzu. To wannan kenan. Na biyu akwai bangaren membobin, akwai lokacin da aka sami matsalan nan ta covid-19, aka hana kowa fitowa, akwai total lockdown da aka yi. To ita kaza ba yanda za ka yi, dole ne ka bata abinci, a bata magani da sauransu. A lokacin nan ban manta gwamnati ce ta yadda masu kiwon kaji su fito su sai abinci da magunguna da za su kai wa dabbobinsu. To amma ya za a yi a gane kai mai kiwon kaji ne, wancan kuma ba mai kiwon kaji ba. Ila za a buƙaci wata shaida. Alhamdulillah, da aka ba mu wannan daman, ba mu da ID card da za ta nuna cewa ga kai mai kiwon kaji, mai sana'a ne, kai mai sana'a kaji. Nan ne muka samu kalubale ba dan kaɗan ba. Allah ya taimake mu a lokacin nan, muka yi kokari muka samu muka buga pass wanda in ka zo ka nuna wa jami'in tsaro, tunda ya san cewa an ce a fito a zo a saya, zai bakka ka zo ka fito da ɗanka ka sai abinci, ka sai magani, ka koma gida. To muna jin ana samun wannan abin ya wuce, sai muka ce to fa zama ba muka ta zama ba, tun daga abin da kuka ga abin da ya faru na wancan kara. So saboda haka muka iya kokarin mu, muka kirkiro ID card na kowane memba, cewa in dai haka ya rijista za ka zo muka yi mashi ID card, muka yi komi wanda yake ba fata muke ba, ko da irin wannan ta kasance nan gaba kana da ID card, yanayi na taimakon gaggawa ko na abu. To in dai irin wannan suka faru, kana iya nuna ID card ɗinka, za a baka ka zo ka sai abinci ko ka sai magani da sauransu, ka koma ka je ka ba dabbobinka. To kaga wannan ba karamar ci gaba ba ce. Sannan duk wata gona da muka santa ko mutum wanda ya rijista, mun yi shi certificate, saboda akwai sanda zaka zo wani lokaci kana son dan facilities a banki ko wasu gurare a ce ka kawo certificate da sauransu, baka da shi. To kungiya ta yi wannan certificate, an ba mu wani member, in mutum ma bai karba ba to bai zo ya ansa bane, amma an yi wa dukkan membobi wannan certificate din. To kaga wannan shi ma ba karamin ci gaba bane. Sannan kuma a lokacin mu ne aka fara yin AGM na farko, babban taro a ƙarshen shekara. Muka tara dukkan wani mai kiwon kaji a jihar Katsina da ƙungiyoyi da kamfanoni da suke kawo mana magunguna da abinci da sauransu. Aka zo aka baje koli, muka gayyato masana suka zo aka yi bayani da sauransu akan abin da ya shafi kiwon kaji. Kuma taron fi sabilillahi alhamdulillah ya yi armashi, kuma bana ma muna fatan insha Allah za mu sake irin wannan, domin mai anan ne ake ganawa da membobi, a ji korafin wancan, a ji ci gaban wancan da sauransu. So wannan dai na ɗaya daga cikin ci gaban da muka samu. Sannan kuma akai-akai mukan, in an gayyace mu taro, mukan tura membobinmu. Kwanan nan ma suka je Kano, akwai wani ƙarin taron ƙarawa juna ilimi da aka yi na kula da kiwon kaji. Kusan kowace lokacin gama man ɗauki memba guda ɗaya an tura, kaga akalla an tura wajen mutum 34 kenan a wannan taron, kuma wajen kwanan su 7 akan suna wannan program din. So kaga wannan ma shi ma ba karamin ci gaba ne ba. Yawwa, so wannan kenan. Kana kuma
for the first time kungiya ta kuma samun secretariat inda za a je a nemi shugabanninta a samu abu na gundindin. So muna da wannan, in ka tashi kan ya hayama da kiwe ga gurin nan Old Mukumsun House, insha Allah za ga nan ne inda hedikwata kungiya take. So kaga iya daga sanda aka zabe mu shekara kusan 2 zuwa yanzu, wannan kaɗan kenan daga cikin ci gaban da aka samu. Kana kuma idan wani abu ya shafi memba ɗinmu na jin daɗi ko kuma na takaici da sauransu, muna ƙoƙari mu tura delegates su je su taya shi murna ko kuma su taya shi rashin jin daɗin abin da ya same shi. So duk wannan ɗaya daga cikin ci gaban da muka samu a wannan tafiyar tamu da muka fara kusan shekara 2 da suka wuce. Na'am, to kila kuma akwai, ban sani ba ko kun kai ga isa ga nan magana shirya ƙanana da matsakaitan tarukan ƙara wa juna sani musamman game da ita wannan sana'a din, ko kuwa kila kuna shiri? A'a, muna yi. Na'am. Misali in akwai dan matsala tsakanin masu kiwo sukan kira mu zauna da su a warware yadda abun yake, shikenan a ci gaba da sauran abu. Akwai wannan abu. To a ciyaman mu je ga magana, duk irin abin da za a yi ba zai yi nasara ba ka cukan yadda ya dace sai da tallafi daga gwamnati, walau kai tsaye ko aka san haka akwai bukata ta tafiya a ce akwai tallafi da goyon bayan gwamnati. Wani irin tallafi ku kuke bukata a kungiyance daga gwamnati, wala Allah ta tarayya ko ta jihar Katsina? To na farko dai babban tallafin da muke masu kiwon kaji suke bukata daga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da ma dai kowace gwamnati ce, na farko ba kaman a samu wani saukin yanayin da muke ciki na rashin tsaro a ƙasa. Saboda kowa ya sani gidajen kaji ba a yin su a cikin gari, ko an yi zaka ji ana ta samun matsaloli nan da can. So da haka nan waje ake fita, inda ba wani wanda zai ce ka dame kajinka sun dame su da warin kashi da sauransu. To kuma mun fita wajen nan za ga cewa wajen nan kuma nan ne matsalar take. So in muka sami tsaro, mu fadin lahi hamdu, kasuwar mu za mu ci gaba da sana'a ba tare da wata matsala ko fargaba wani abu ba. So wannan ke na farko. Na biyu, saboda halin da ƙasa ta shiga, yawanci masu kiwon kaji an rarrafa gonakai da yawan gaske. Ba komai kawo wannan abun ba, wannan halin da aka shiga na matsi. So muna fatan in gwamnati za ta shigo ta taimaka mana, ta taimaka membobinmu da jari, to da yawa za a koma a ci gaba da kiwon nan kamar da ake yi da. Na uku, ba fata ake ba, idan an sami matsalan nan kamar da neman shirin ɗazu na ciwon nan da ke kashe mana kaji na bird flu, muna roƙo ga gwamnati ta shigo kan batun, saboda a taimaka ma, ba ƙaramin asara ake ba, a taimaka ma wanda wannan abin ya faɗi ya same shi, domin a samu ya ci gaba da wannan sana'a. Don sana'an nan tana taimaka wa gwamnati ta hanyoyi da dama, musamman ta wajen ba da aiki. In ka ga ma'aikatanmu yau a ce za a yi taro, za mu ce dukkan ma'aikatanmu su biyo su zo, ban ga hudun da zai dauke mu ba a Katsina, babu, saboda yawan da muke da su. Yawwa, to yau aka ce arfa wannan gonakan, haka su ma fa za su koma ba su da aiki, suna cikin gari kuma hannu raba. To kaga akwai matsala. Amma in suna nan a gonakan namun nan, muna da daɗi ba daɗi, insha Allah za ga cewa ba karamin ci gaba ne ake samu. Na'am, to Allah ya samu dace. Yau ma dai anan za mu ja labulan shirin, kasancewar lokacin yayi wani halin nasa, sai kuma wani lokacin idan Allah ya nufa mun sake dawowa. Muna godiya kwarai da shigowa ɗakin mu na gabatar da shirin. Masu kallon mu a daidai nan nake muku ban kwana tare da fata an ji daɗin kasancewa tare da mu, sai kuma wani lokacin muna nan za mu sake dawowa a cikin wannan shiri wanda yake duba aikace-aikace da kokari na kungiyar masu kiwon kaji ta ƙasa reshen jihar Katsina domin inganta wannan sana'a ta kiwon kaji. Ni ne Garba Abu Abdullahi Jikamshi yake cewa mu zama lafiya sai wani lokacin.